ki dawo mana baiwar Allah, hamara da wuri ki cire na illa, ko laifi na yau ki cikin yafi. Shiga mafita shine sirrin abin da yake zuciya. In na faɗa maka za ka yi mamakin abin da yake raina. An yi rige-rige na ɗau soyayyar ki ta zama mafita, kin shiga raina har abada ke ce. Zana faɗa wa abokai na dace da kyakkyawar mata da sun ganta sun san hanyar gata ce. Ko a cikin dubban mata ka gane ta tana tafiya kasancewa yar auta ta ce. Abinda ya sanya rabi ta nake santa gidan su da tarbiyya, lallai na san ni kan na dace da kyakkyawar mata. Shiga raina abin so na ka sani cewa ko a ina kai zan nuna. Nai dace da masoyi mai kishi ya rike amanata, baya so raina yayi kuna. Mai rike alkawari da amana shi ake cewa gwarzo, ni na san angona zan nuna. Abinda ya sanya na ji ni ina son ka har a cikin raina, lallai ni kan na san na dace da kyakkyawar ta zama mafita. So mashiga mafita shine sirrin abin da yake zuciya. In na faɗa maka za ka yi mamakin abin da yake raina. So mashiga mafita shine sirrin abin da